Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyo mai albarka wanda na sa masa mu koyi larabci a tare. Kullum muna cin kwai kuma muna ɗaliban larabci. Shin mun san sunan kwai da larabci? Shin mun san sunan ɓawon kwai da larabci? Shin mun san sunan farar fatan nan da ake fara tararwa kafin farin kwan? Shin mun san sunan kwanduwa, farin kwan? Shin mun san sunan kwanduwa da larabci? Biyo ni kaɗan don mu sani gaba ɗaya, mu san abin da muke ci da sunan shi da larabci. Da farko dai sunan kwai da larabci albaidatu, kwai guda ɗaya. Jam'insa shine albaidu, kwai da yawa. Ɓawon kwai da larabci ana ce mishi qishratul baidi ko qishratul baidati, ɓawon kwai. Sannan farar fatan nan da ake bayewa kafin a je farin kwan ana kiran shi algirki'u, wanda ta ce alhamza ce a ƙarshe, algirki'u. Sannan shi kuma farin kafin kwanduwa ana kiran shi al'ahu bilha saghira, al'ahu. Sannan ita kwanduwa da larabci ana kiranta almahu. Allah ya amfana da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa ila liqa. Kana ma'akum Muzammil Amin Hassan Kamfa.